labarin bai kwace in ka ji me himma ka biyo shi. Magana ɗai ce ba gidaje baya sanin jifan da ya haushe. Tafiya karin ilimi ce sanda ka dawo waiwai tushe. Da shiru kan gane bayani kar mu sake ganye ya fure shi. Da masoyi zan iya sirri in dai ta kama mu biyo shi. Magana ta na aiko yaba sako ne karko. Mutuna to tun farko furici na ya leko. Da azanci zan sako aji ko dai zai dan shi. Mahaɗin noma taki sai da rufi za a yi ɗaki. Wani ya sha mamaki ya ga damo baya raki. Wani an yo zancen shi ya ji abin tashin leƙe. Da rawa ta zan miƙe ba ni kiɗa sai in taka. Da matasa ka farawa ka aje ba sa ɗaukewa. Ka gwada ba sa canzawa. Maganar ba a tonawa in ka gani shi ne amsa. Kiran juya a uwa mai jajaye, ba ni ganin bora a kawa mai jajaye, kau da kishi ai sai da ruwa mai jajaye, wanda ya ja shi ke tabuwa mai jajaye, inda raban so ai gamuwa mai jajaye, mun yi nutsan kifi a ruwa mai jajaye, mu da masoya ba rabuwa mai jajaye, wanda ya san hausar ya shigo.